Gaskiya ne muna neman tallafin naira biliyan 1 da kuma miliyan 500. Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna su suka fidda wannan sanarwa na musamman daga babban cibiyarsu da yake jihar Jos. Ƙungiyar da tana ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Yahaya Jingir, babban malami ne a Najeriya kuma ya yi fice. Wannan taron da za a yi na musamman za a yi sa a Abuja ne ranar 9 ga watan biyu na shekara na 2025 dinnan. A Shehu Musa 'yar Aduwa Center a Abuja misalin karfe 10 na safe. Wannan sanarwa na musamman an gayyaci shugaban ƙasar Najeriya watan Bola Ahmed Tinubu kenan a matsayin babban bako na musamman da zai zo wannan gagarumin taro da za a yi na Izala. Ganin haka kuwa wannan abin ya jawo cece-kuce mutuƙa, a yanda ake magana ba lalle ne ƙungiyar Izala na reshen Kaduna ba su kasance a wannan babban taron da za a yi, saboda ana kyauta zaton ba a ga maciji tsakanin kungiyar Izala na reshen Jos da kuma kungiyar Izala na gefen Kaduna. To, a yanda kuma wasu hankalinsu ya fi karkata ta gefen maganan kuɗin da su kungiyar suke nema. Kamar yadda kuka sani suna neman kimanin naira biliyan 1 da kuma miliyan 500, abinda suke nema kenan an dai har an yi wannan gagarumin taron. Kowa dai na da irin ra'ayinsa, kamar yadda Bahaushe ya faɗa, ra'ayi riga. Me naka ra'ayin akan wannan maganar? Allah ya sa mu dace.